kar ku manta ku danna mana alamar subscribe yan uwa dole mu so shi da hasirin lahi yau ake da taron kuma maulidin like aminullahi domin samun yan uwa sabbin dole mu so shirye-shirye. shi da hasirin baro madihu a nan muke zaman tarbiyya da ku nemo asali shi da hawaii da manta sai ku fara jayayya Allah zaki mai kano abu tilas mu zub da kukan murna sannu sannu kwana nesa a hidaya yau muke ban kwana mun iso ga zangon karshe tilas mu zub da kukan murna tun da farko sarki Allah karan dubun fahimta jalla kayyo salati kaya Allah gun shugaba uba gaba tula sa alihi kasa da sahabi sa har tabi ai ma jimla Allah kasa da mu har dukkan mai sanya gamu mun yo murna sannu sannu kwana nesa a hidaya yau muke ban kwana mun iso ga zangon karshe tilas mu zub da kukan murna Allahu kai kace mu yi roko ba ma kamar mu nemo ilmu ka sare mu dukkanin mai sharri Allah ka ba mu duk mai son mu ka sare mu dukkanin mai suka in yayi gare mu kar mu yi kamu Allah ka sa ya koma kansu ka saka karatu mun samu sannu sannu kwana nesa a hidaya yau muke ban kwana mun iso ga zangon karshe tilas mu zub da kukan murna neman sani a yau babu rago ko da marar uba mun shaida tamkar a yau muna kankanta nursery class muna yin guda yau gashi mu muke yin outing o21 a yau an shaida Aisha ce diya gun Isa nai wanga bai cika don murna sannu sannu kwana nesa a hidaya yau muke ban kwana mun iso ga zangon karshe tilas mu zub da kukan murna lallai batun yana raina la faɗe shi dan yana min ciwo sambar hidaya ban jin daɗi dama a ce da ni in dawo ga shakuwa ido na kwalla Aisha mun yi nisan kiwo malam Umar da malam Sadis tilas na gaida ku dan murna sannu sannu kwana nesa a hidaya yau muke ban kwana mun iso ga zangon karshe tilas mu zub da kukan murna da zuciya tana saurara da sana ce ta bar yin kwalla mun an riga da hanyo sabo kwarabo ya zama babban illa sanyo gabas waɗansu kudu da arewa sun mu masha Allah ina na barka malam mallum faɗin mace take ban kwana sannu sannu kwana nesa a hidaya yau muke ban kwana mun iso ga zangon karshe tilas mu zub da kukan murna mai nake a cancan ruhi kwalla yana kwarara wayo almar'u inda ma habba zance na nake kudan jujjuyo mun sa aran mu sai mun cimma yau gashi nan ana oyoyo fatan mu dai karatun da muka ya zamo garkuwa ya Allah sannu sannu kwana nesa a hidaya yau muke ban kwana mun iso ga zangon karshe tilas mu zub da kukan murna sannu sannu kwana
kwana nesa a hidaya yau muke ban kwana. Mun iso ga zangon karshe tilas mu zub da kukan murna. Allahu ya faɗi har da rabi ba tantama muna yin shaida. La fakra ba da ha ilmu mun yi shi ba mu yin tangarda. Fannin sanin ma'aikin Allah mun nesa mun wuce an rauda. Mun san nabiyu mun san manzo har ma mala'iku mun shaida. Sannu kwana nesa a hidaya yau muke ban kwana. Mun iso ga zangon karshe tilas mu zub da kukan murna. Alhamdulillah ya Allah kai ne ka tsara dukkan lamura. Ya fi mu algafur ya Allah don zunubai a yau mun tara. Allahu mun sani ya Allah kai ne kake ba mu basira. Ni ce na ja a tuna tuba fata nake ku yayyafe ni. Sannu kwana nesa a hidaya yau muke ban kwana. Mun iso ga zangon karshe tilas mu zub da kukan murna. Rahimul kulukil kalkin rahmani annabiyallahi ashahidu abu abdullah almuntaka masiran sharhi almuntazir kake sirrin Allah kai ka zo da duka tambihi al'amiru aba zahra'u kalfaini baitukan ban kwana. Sannu kwana nesa a hidaya yau muke ban kwana. Mun iso ga zangon karshe tilas mu zub da kukan murna. Ai dan Haruna ne ke baitin rayyanu kuma sunana ne. Na zo da baitukan al'ulama sunan suna a baki na ne. Babban ubanmu malam Adam Bello mun ji kai gwarzo ne. Laskiran kamalan sadis na da kai malam Mallo. Sannu kwana nesa a hidaya yau muke ban kwana. Mun iso ga zangon karshe tilas mu zub da kukan murna. A hidaya kai kamun gata malam Salihu Amman Adam. Gefen kana gano malam Zayyar na hada da shi bin Adam. Na gaida malama Fadimatu Maryam da malam Ibrahim. Na gaida malama Binta har da Ra'is yau muna ban kwana. Sannu kwana nesa a hidaya yau muke ban kwana. Mun iso ga zangon karshe tilas mu zub da kukan murna. Ba sa a gaida ke sanda ki huta kin yi kokari na shaida. Na gaida dukkanin yan hosa a hidaya sanni dai kwa huta. Dukkan malama sofi ga sabi gaida kunai anta. Kune silar karatu na hakkun gashi nan ina ban kwana. Sannu kwana nesa a hidaya yau muke ban kwana. Mun iso ga zangon karshe tilas mu zub da kukan murna. Ya zan wuce in bar abba malam mai kanan mu baban shehi. Sannan na gaida man Zayyar bin Dahir da ke a baharul marhi. Karshe na gaida fomas tambo shi ne ya ɗauki dukkan sharhi. Tammat anan zani na huta rayyani ne yake ban kwana. Sannu kwana nesa a hidaya yau muke ban kwana. Mun iso ga zangon karshe tilas mu zub da kukan murna. Tilas mu zub da kukan murna. Fatima ce ke kwallara Zainabu dukkanin sashi na jiki da san kacan ma ba lokaci in zan yi tunani kai kake zuwa ma ba zan bari baka karan san kaya aminin Allah salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban ma banzara makurar zani dukkan masana sannan ka abban zara mai kyau kurewar wanka siffar kyau da kyawun sura annabi ni ce Zainab mai yin baitukan rasula kai ne ka zo ka da sallah mai azumi na biyin layi gata halittin Allah je ka bin ka sirrin layi taka alau sirrin kulle mai san ka baya kwalla salli ala nurillah sirrin sarautar Allah karbi ban ma banzara Allahu ne yayi hurul aini yayi aljanna duk amma hakikar zance kai ke yin gaban sarki duk sai don karanar ni ma sani cikin ta manzon Allah gaishe ku zan yi wata
Yasmin Zayyad da Malam Awwal, Malam Mallusa da Malam Adam. Domin ku yau na yau baitun Ahmad Aminin Allah. Allah sirrin nan da ke suffance, ikilima ce ke baitoci karɓe ni manzon Allah. Salli ala nurillah, sirrin sarautar Allah karɓi ban ma banzara. Ni ma kuran so in ta baitoci gare ka rasula. Halima ya ga Muhammad ce mai son yawan yin sallah. Daga baro mati inda ake koyon yawan ka rasula. Salli ala nurillah, sirrin sarautar Allah karɓi ban ma banzara. Barde mayakin Allah mai sare wuyar duk arne, dukkan abun da na ce yau gunka Habibu san so ne. Allah tsare mu da duk sharrin makiya gaban manzanka. Salli ala nurillah, sirrin sarautar Allah karɓi ban ma banzara. Huta raude sannu uba mai kana je ka abunka, kai ne uban manan barul madhi ba mu da tamka. Ga wani banza ya ce kar in yabe ka ya zama gaula. Salli ala nurillah, sirrin sarautar Allah karɓi ban ma banzara. Tammat anan da za mu takaita rabbi karɓi kasidar, tawaga cikin tawagar barul madhi take yin wakar. Allah samu na san sarai domin saman zan Allah. Salli ala nurillah,